To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, a wannan rana mai albarka a yau anti-corruption and public protection sun zo sanar da budget ɗinsu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda a bara waɗanda aka ba su a bara dai kusan shine a bana babu wani canji. To amma dai suna da 'yan matsaloli da suke so a shigar, domin wannan ya taso ne bayan an riga an karbi ainihin budgetinsu. Akwai magana ta nan da ɗaya wa insha Allah za mu yi kokari muga cewa an buɗe offices a ƙananan hukumomi 44 da suke ainihin faɗin jihar Kano baki ɗaya, ba don komai ba domin a matso da justice closer to su jama'a. Maimakon mutum yana da case sai ya tashi ya tafi da kwata, to kowace local government za a bude branch a wannan ainihin karamar hukuma yadda ayyuka za su fi tafiya. Sannan bayan haka akwai magana insha Allah wannan kafin karfin wannan shekarar za a yi commission din ita wannan institute, wanda wannan institute ce wacce za ta rinka training din ma'aikata ba ma iya nan Kano ba har faɗin Najeriya da kasashen waje insha Allah. Wannan shi ne kusan abubuwan da aka wannan. Babu wani canji ko wani yato ba canji. Abin da ya faru kusan aikatar budget ta kawo musu abin da ƙwararren lokaci ta yadda mu an riga an gabatar mana da budget, babu ta yadda za mu yi alteran da abin da aka kawo. Illa dai kawai shi budget in ya zo ma mewa kana taron za ka kashe naira 10 a can, sai ya kasance idan kashe naira 5 ta wadatar da kai, to ba ka matsa daga wannan ajin ka tafi wannan ajin. To yanzu gaskiya babu wannan tsarin, tunda kowa ya san abin da ya faru a harkar wannan covid-19 din nan ya sa an matsa komai, wanda shi kansa ainihin budget din an rage shi da kusan kashi 30, wanda da duniya ta san wannan. Well, we have discussed with the staff or commissioners of the anti-corruption and public petition for a bilateral discussion with them, and we are happy on how we settle everything accordingly. The budget will strengthen the activities of the commission by bringing justice closer to people, by opening the 44 local government branches. And before the end of this year, we will commission an institute which will help to enhance the activities of the staff in Kano. Sir, fighting against corruption is part of the Nigerian. There is, and in the whole country, there is not any other institution better than the institution we have here in Kano. So even the federal government are happy with this commission. So that's all. Thank you.